Ke ƴan Laila ce Fatima ki daina yin kuka, wayar da baki ki faɗa min in samai in mai duka. Fatitawa ba na so ya zam kina yin kuka, in kina kuka ni ma sai ki sa in yi kuka. Wayar da baki ki faɗa min in samai in mai duka. Ke ƴan Laila ce Fatima ki daina yin kuka, daure ya faɗa min Fatima kar ki saka na a shaka, da zafi da ɗaci na aminta ni na ce zan ɗauka. In kin ki faɗa min zuciyata akwai abin da ta ɗauka, ni zan faɗa miki Fatima dan ko ba na shaka. Ga tambaya ta a gare ki Fatima, tashi ki barka, a yanzu ni da ke ni ki faɗa mini kar ki zan min shaka. A duniyan nan banda Allah wane ne mai baka, in Allah ya so ya hana babu wanda za ya baka, kuma in ya nufa ya baka babu shawara sai ya baka. Dan Allah na yi kiranki Fatima ki daina yin kuka, ki kalli Allah yanzu ga zafin rana ya sauka. Allah ke da iko yanzu ruwan sama zaki ganshi ya sauka. Yanzu zaki ji zafi ikon Allah kuma sai ki ji iskar mai sanyi, banda Allah waye zai yi haka. In ki murmusa min Fatima ko zuciya za ta yi sauka, ma'ana ki dariya zuciya ta daina yin saka. Maza tashi muje ki ɗauki irin nan muje biyo shuka. Hadari ya taso ga alama ruwan sama'u ya sauka, zami dace Fatima ta ki daina yin shakka. Ga dukkan alama zaki da can da shi mai albarka. Hanna ji daɗi da na kalle kina gaba kya kuka, hanna ji daɗi ashe ba ki so in dinga kuka. Zan yi mana addu'a da ni da ke muje makami sauka, in mun cika ayyuka muje Madina gurin mai ɗaukaka. Allah cika burin nan a zuciya yana da yin suka, na gani ne a gwar Rasulullah ɗan Amina san barka.